gaskiya kan so ba za na canza ba, tawa a soke ce wacce za na nuna ba. Na rike gaskiya kan so ba za na canza ba, tawa a so kai ne wanda za na nunawa. Ina so ne bayani da ke a soyayya, sansar kauna makamar manuna tarayya. Na ɗan wanka domin ki na yau sai ki saya, mataka daidai mu kewaya a alƙarya. So ni shi na baki karɓa, zuciyata ta ki za ta raba. Idan ka rike za a rike ka da halin girma, idan ka so za a so ka da halin girma. Mai zuciya bai zama rago a al'umma, a ko'ina saka gan shi yana kan nema. Sace moriyar sau da ke na zaɓa, kibiya ta san ki zuciya ta halba. Na rike gaskiya kan so ba za na canza ba, tawa a soke ce wacce za